robobi da ledoji da kuke gani sun rabu gida-gida, kowanne da irin daɗewar da zai yi a cikin muhalli ko kuma illar da zai wa muhalli. Akwai high molecular weight polyethylene, na biyu akwai high density polyethylene, na uku akwai high density cross-link polyethylene, na hudu akwai cross-link polyethylene, na biyar akwai linear low density polyethylene, na shida akwai medium density polyethylene, na bakwai akwai linear density polyethylene, na takwas akwai low density polyethylene LDPE, na takwas akwai very low density polyethylene VLDPE, na tara ko na ƙarshe akwai chlorinated polyethylene ko kuma CPE. Waɗannan duka akwai irin tsawon ran da suke iya ɗauka a cikin muhalli, akwai kuma irin illar da suke yi wa muhallin, kowace ta danganta da irin ƙarfin wannan roba ko leda. Waɗannan abubuwa idan aka taru aka amfani da hanyoyin da kimiyya ta zo da su, to za a rage irin illar da suke wa muhalli. Assalamu alaikum, a tare mu a bidiyo na gaba domin ganin ci gaban waɗannan abubuwa da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma kimiyya. Assalamu alaikum.